shi ne hasken sama da ƙasa. To kuma sai da yake Allah ne a zuciyarka sai ya zama kai Allah ne ya dame ka, fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Duk abin da ka duba yana nuna maka kadaituwan Allah da ikon Allah, ko menene da karami da babba. Tanzihim ayatuna fil afaqi wa fi musattati wa annahu al-haq. أولا نذكر ربك أنه على كل شيء شهيد، على كل شيء شهيد، على إنه في مرية من لقاء ربنا إنه بكل شيء مهيد. إذا كان wannan matsayi to duk abin da ka gani ko kankani ne ko babba ne ko mai kyau ne ko wani iri ne yana nuna maka ikon Allah da ayar Allah. Nake yanzu kamar ni Dahiru Bauchi naje Saudiya na sabo kuɗi sai nayi akwatuna kan guda 15. kowane akwati ya rubuta Dahiru Bauchi, Dahiru Hon Bauchi, Dahiru gaba da baya, duk akwatuna na rubuta haka. Da na dawo gida sai na ba yara na passport na ce ni ba zan je airport ba, ku je duk akwatin duk ga Dahiru Bauchi nawa ne. Sai suka yi cikin ga Dahiru Bauchi nan, ga Dahiru Bauchi nan, ga Dahiru Bauchi nan, ga Dahiru Bauchi nan, ga Dahiru Bauchi nan. To wai Dahiru Bauchi an gani ko kayansa? To Dahiru Bauchi an ga kayansa a ce ga Dahiru Bauchi an ga kayan Allah a ce Allah sai a ce Allah ne? ai ba Allah bane. Dahiru Bauchi an ga kayansa an ce ga Dahiru Bauchi nan, ko ba shi bane. To don an ayoyin Allah an ce Allah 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 sai ka tsammani taure ne Allah ko kare ne Allah. Subhanallah, Allah shine Allah shi kadai. Komi na Allah ne amma Allah shi kadai ne. Amma komi na Allah ne amma Allah shi kadai ne. Kuma ya rubuta sunansa cikin komai ko ka gani ko ba ka gani ba. Ya rubuta yadda kai mai kaya kake rubuta sunanka a cikin kayanka, shi ma ya rubuta sunansa cikin kowane kaya nasa. Subhanallah. Allazina amanu wa tanma'innu qulubuhum bi zikrillah. Su mu'minai dai masu komawa ga Allah, wato zuciyarsu tana natsuwa ne da ambaton Allah. Sai ka ambaci Allah suke jin daɗi, yadda ba suke ce Allahu akbar din nan, to Allahu akbar din gaba ɗaya ne, ya bi musu mulki, ya bi musu mata, ya bi musu